Assalamu alaikum warahmatullah, barkanmu da warhaka. Ga mu a cikin update namu wanda za ka yi KYC na Bitcoin Legend. Kun san su ma sun saki KYC sun sawo kai. Bari mai nuna muku kamar haka yadda mutum zai shiga. KYC na Bitcoin Legend nasa hankalinsa kwance, to amma fa ina mai sanar da ku inda za ka yi KYC na Bitcoin Legend haƙiƙa sai kana da ATM card. Wannan confirm ne, gaske ne. Bari mu je zuwa ciki. Na farko za ka shiga cikin Play Store naka kai sacin Bitcoin Legend. In kai sacin Bitcoin Legend sai ka taɓa sacin sai kai updating in kai sai kai offin gashi nan. Idan ka yi offin kamar haka, na farko za ka dawo cikin app naka na mining na Bitcoin Legend. Sai ka shiga cikin gurin da aka saka maka KYC. In ka shiga cikin gurin da aka saka maka KYC gashi nan na farko gashi nan update your profile on Bitcoin Legend app. Na biyu, wannan na farko kenan. Na biyu kuma gashi nan sun baka making lock of 40% profit. Na uku shine za ka ga gashi nan an rubuta maka KYC certification to. After nan sai ka yi selecting update your profile. Idan ka yi selecting update your profile zai kai ka ciki kamar haka. Yauwa ina daɗa tuna maka dai fa sai ka tanaji ATM kafin kai KYC na Bitcoin Legend. Yauwa kamar haka muna tafe za ka taho cikin in ka shigo gurin KYC naka zai nuna maka kamar haka. Na farko sai ka shiga update your profile. Sai ka shiga update your profile on Bitcoin Legend app. Sai ka taɓa go gashi can a sama. In ka taɓa go, na nuna muku shi da arrow. Na farko dai gashi nan sai ka taɓa go zai kawo ka kamar nan cikin profile naka sai ka taɓa let's go update. To kana taɓawa zai nuno maka yayi update. Na farko dai ka tsaya ka tantance kamar haka za ka ga face sunanka. Na biyu abinda email ɗinka. Na uku gashi nan. Yauwa in ka tabbatar da yayi sai ka yo ƙasa gashi nan sai ka taɓa good a nan gurin sai kai confirm. Idan ka yi confirm ka tabbatar yayi sai ka yi submitting. Idan ka yi submitting yauwa sai ka ƙara yin confirm. Yauwa zai dawo da kai cikin app na mining naka. Again sai ka ƙara taɓa gurin KYC sai gashi nan making lock of 40% profit. Yauwa duba da yanayi za ka iya yin lock off, su ma suna da tsarin lock off nasu. Za kuma ka iya ka ƙi lock off, wannan ra'ayinka ne ko ka yi ko kuma dai ka bari. In ka shigo gashi nan making lock off 40% ma'ana dai layi na biyu a rubutunka. Gashi nan an rubuta Q a farkon nan. Yauwa gashi nan in ka shiga go zai kawo ka nan. A sha nan an rubuta expected amount lock off was expired. Sticking findings sai shikenan in ka gama da nan ƙasa kar ka shige shi bar da shi. Sai ka koma nan tsakiya. Sai ka koma nan tsakiya kamar haka. Gurin da ka ga an saka lock off ɗin nan. Yauwa idan ka shigo shi ga guri nan kamar haka withdraw request amount. Za ka iya saka adadin abin da kake so amma dai kar ka saka in ba za ka yi lock off ba.
gashi nan Muslim friends 7 gashi nan shi ma duk za ka ga dai gurin gashi nan 00 amma da akwai za ka iya shiga ka goge kamar haka ka saka adadin abin da za ka yi withdraw ne ko kuma ina tunanin lock up ne gashi nan dai sama your wallet amount 00 root amount shi ma 00 sai referral amount shi ma 00 yau again sai ka dawo ƙasa sai ka dawo ƙasan kamar haka ina ne bari mu ga sai ka yo ƙasa kamar haka wannan ainihin na ƙasa ɗin nan inda aka rubuta sitikin wane ne sai ka dawo kar ka shige shi gurin can dai inda aka rubuta lock off yauwa ka rubuta adadin abin da ka yi mining a gurin sai ka yi confirm wanda za ka iya withdraw ɗinsa kenan sai ka yi saving a gurin ka haka sanan sun fitar da saving ɗin idan ba za ka yi lock up ba idan za ka yi lock up za ka zuba wani abu ne wanda za ka iya withdraw ɗinsa ka ga sanan nan duk sun hauro da su a nan gaba ɗaya gashi nan your mining amount gashi nan ya hauro gashi nan root amount gashi nan ya hauro referral amount shi ma gashi nan ya hauro yau wato kenan kamar haka sai mu je step 3 kaga mun gama da na ɗaya mun gama da na biyu yanzu za mu je na uku KYC sai ka taɓa go sai ka wuce kamar haka sai ka shiga group naka in kai kilikin group naka sai ka jawo ƙasa yauwa ka jawo yauwa ga guri nan inda za ka ga an rubuta maka kamar haka real name email address sai mobile phone number na farko za ka rubuta sunan da ka rijista da shi a bitcoin legend na biyu za ka rubuta email address ɗinka na uku za ka rubuta phone number naka ka tabbatar yadda kai a can cikin application naka haka ka sa ka anan sai ka taɓa a gurin da za ka yi amfani da MTN na biyu na ɗaya za ka saka katin number naka na uku za ka saka date of birth na huɗu za ka saka TBC na biyar kuma za ka zaɓi country naka gashi nan kowanne za ka ga na kewaye maka shi da ja kamar haka idan ka gama sai ka taɓa in ka gama sai ka taɓa fine now zai wuce da kai ka biya ina tunanin a gurin za ka ga sun nuno maka kamar suna ɗaukar dala 6 ne ko dai menene dai to dai za ka gani gaskiya su wannan ɗinsu ba free ake yi ba KYC ɗinsu a tunanina dai kamar ba free ba ne ba to amma dai sai mun jarraba mun gani yauwa idan ka gama da nan idan ka gama da nan kamar haka in ka gama da nan to sai ka taɓa confirm ka taɓa confirm zai nuno maka agree nan ka yarda kenan da dukkanin wancan bayanan da ya tsara maka a sama idan ka yarda sai ya nuno maka ka taɓa agree zai nuno maka reject ko verifying me sai ka taɓa gurin can da aka ɗan kewaye na san verify me sai ka taɓa nan gurin shi za ka kilikin sai ka ɗan jira shi kaɗan ya yi satin idan ya gama satin kamar haka gashi na start your verification sai ka ƙara yin start a ƙasa gashi nan
Yauwa nan gurin kuma idan ka zo nan gashi nan da aka rubuta by clicking continue your hafeez, sai ka taɓa gurin sai kai continue. In ka taɓa kai continue again sai ka zo ka zaɓi katin da za ka yi KYC da shi. Na farko gashi nan what's the command will you scan, sai ka taɓa gurin driver license, national ID card, passport da sauransu sai ka zaɓi wanda za ka yi. Na uku sai ka zaɓi ƙasarka. Idan a ina kake India ne, idan a ina kake Najeriya, India ne da sauransu dai da sauran wasu gurare daban sai ka zaɓi ƙasarka. Sai ka yiwo ƙasa gashi nan da suka saka continue sai ka taɓa continue gashi nan zai baka allow sai ka taɓa allow. In ka taɓa allow zai wuce da kai sai ka taɓa cancel ɗin nan ko try, amma dai ka taɓa dai try ɗin dai ka ƙara yauwa shikenan zai maka continue. Ka zo nan inda za ka ɗau hoton national ID card naka ciki da by ɗin sai ka ɗau hoto na national ID card naka kamar haka. Idan ka ɗauki hoto na national ID card naka komai da komai zai wuce da kai can inda za ka verification na fuska naka. In ya wuce da kai gurin da za ka yi verification na fuska naka za ka ɗauka kamar haka sai ka ɗau hoton fuskar taka. Idan ka ɗauka zai wuce da kai gashi nan zai baka confirm sai ka tabbatar da KYC ɗinka. Idan ka tabbatar da KYC ɗinka kamar haka sai ka dawo ka ƙara shiga cikin akwatin KYC ɗin naka zai baka wannan kamar haka sai ka taɓa gurin OK ɗin nan. In ka taɓa gurin OK zai kawo ka kamar nan sai ka taɓa gurin agree ɗin nan ma'ana ka yarda gashi nan KYC ɗinka yayi successful. Ina mai daɗa baku shawara idan za ku yi KYC ɗin Bitcoin legend ku tanaji ATM naku amma baku da account ku je ku yi, sannan kuma ku tanaji ATM naku dole sai da ATM za ka yi KYC na Bitcoin legend na gode.